alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna muku lale marhabin da zuwa shafin mu na Mujarrabatul Asrar TV domin samun karatunmu na Ramli da asararu kala-kala daban-daban. To ku mana subscribe da like. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To yau ma karatunmu zai tashi akan mataki na 29 ne a ɓangaren bazdahu. To a nan ne za mu fahimci kyawawan taurari, ma'ana dai taurari masu sifa mai kyau, sannan kuma da taurari masu kishiyan masu kyau, wato mummunan taurari marasa kyau kenan, sannan da taurari darza, wato su ba masu kyau ba sosai sannan ba mummunai ba, wato tsaka-tsakiya. To taurari masu kyau kuwa su ne kamar haka: na farko bayada, tauraron gidan 4; na biyu ijtima'i, tauraron gidan 11; na uku nasaratul kadija, tauraron gidan 9; na 4 tauraron rayya, tauraron gidan 3; na 5 tauraron kali dakili, tauraron gidan 15. su ne taurari masu sufa mai kyau. Waɗannan taurari duk lokacin da aka tashi fitar da lamirin mutum, ka samu waɗannan taurari guda 5, babu wani tauraro da ya kai su kyau. Su ne kali dakili, tauraron 15; rayyatul fari, tauraron gidan 3; nasaratul kadija, tauraron gidan 9; ijtima'i, tauraron gidan 11; sai bayala, tauraron gidan 4. To waɗannan cikin taurari 16 da muke da, babu wanda ya kai su kyau a sifa. Sannan munanan taurari, wato taurari marasa kyau, su ne ga su kamar haka: na farko qabla karija, tauraron 6; na biyu naqiyal haddi, tauraron gidan 14; na uku nasaratul dakila, tauraron gidan 12; na 4 iskafi, tauraron gidan 10; ba iskafi ba, inkisu, tauraron gidan 8; na 5 tauraron dariki, tauraron gidan 5. Waɗannan na sama su ne munanan taurari, ga sunan guda 5: dariki, qabla kadija, inkisu, nasaratul dakila, naqiyal haddi. Su ne taurari mummunai. Sannan sai taurari tsaka-tsakiya, su ne su ba masu kyau ba, su kuma ba mummunai ba. Na farko kausaji, tauraron gidan 1; na biyu rahika, tauraron gidan 2; na uku humra, tauraron gidan 7; na 4 iskafi, tauraron gidan 10; na 5 sa'ili, tauraron gidan 13; na 6 jama'a, tauraron gidan 16. To waɗannan taurari su ne mummunan taurari. To alhamdulillahi, daga ɗan ƙanƙanin almajirinku Abubakar Musa da Jau Niger State. Domin ƙarin bayani sai a neme mu ta WhatsApp 08029834618, ko kuma a kira mu ta namba 07066667894. To alhamdulillahi, da ɗan ƙanƙanin almajirinku Abubakar Musa da Jau Niger State.